Bantu, ƙabilar da ke girki da ruwan da aka yi wa gawa wanka. Bari mu buɗe wannan shiri da tambayar shin ko mai kallo da sauraron wannan shiri a daidai wannan lokaci zai iya shan ruwan da aka yi wa gawa wanka da shi kamar yadda yake faruwa tsakanin ƙabilar Bantu a ƙasar Malawi? To sai a biyo mu. Chewa wani ƙauye ne a ƙasar Malawi wanda ƙabilar Bantu su ne galibin mazauna yankin. Bantu ƙabila ce mai al'adun gargajiya masu ɗaukar hankali. Daga cikin al'adun waɗannan mutane har da a duk lokacin da aka yi rasuwa sukan yi wa gawan wanka da ruwa sarai. Bayan yi wa gawar wanka ciki da waje yadda ya kamata, daga nan za a ɗauke ta zuwa wani keɓaɓɓen wuri. Bayan haka sai a ɗauki ruwan da aka wanke gawar a yi girki da shi, sannan baki ɗaya mutanen ƙauyen za a haɗu kowa ya ci wannan girkin. Bayanai sun ce fa'idar yin hakan shine don kawarwa da kuma nesanta yankin nasu daga kowace irin cuta. Hakanan an ce al'ummar yankin sun yi amanar duk lokacin da aka yi rasuwa a cikinsu tilas kowa ya halarci bikin binne mamacin, saboda yin hakan zai nuna babu hannun mutum a cikin mutuwar mamacin, yayin da ƙin halartar wurin binne mamacin zai sa mutum ya zama abin zargi. Wannan shine a takaice dangane da abin da ya shafi bikin mutuwa a tsakanin ƙabilar Bantu da ke ƙauyen Chewa a ƙasar Malawi. Kada a manta a danna mana subscribe da kuma like domin ƙarfafa mana gwiwa da samun shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa da zaran an ɗora.